time yola ta kafa Anas Magu. Anas Magu Wallahi. gaskiya ban ji daɗi ba, na jin labari ba daɗi. Wallahi. Me dace a saka wa time yola haka ba, duk da dai ana tare. Shine. Dan Allah dan annabi kai haƙuri. Ko tsakanin harshe da haƙuri ai ana saba. Ana saba, muna wa Allah laifi ma. Ko ni da kai muna batawa mu zo mu shirya. To dan Allah annabi, dan Allah Anas Magu ka koma gun tima, dan Allah. Dan Allah, amma su ne suka ziga ka kuma mai duk ziga shirme ne. Dan Allah annabi, ni fata na ka koma gun tima yola. Dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka ido bi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka ido ubangiji icece ka ranar gobe kiyama, to ka koma gun tima. Dan Allah dan annabi. Ni so ne kawai ka maje kai ka je kawai ka kwace mai timan ma kawai kai ka rabu da shi. In kwace ya ra'ayi ina da gona kuma ni ba nome ba in shiga toni. Ba za ta yiwu ba. To ka gani gaskiya da inda ka san soyayya kuwa. Gaskiya ban sani ba. To ka gani tunda ni ban taba nisa a soyayya. Wataƙila irin sun take mashi. Ya wuce hankali. Gaskiya ya wuce ma. To ka gani ka tsamni kuma in ci tana suna to ba zai yiwu ba. Ai rabu da su. Ni dai fata na ubangiji Allah ya daidaita su, ya sulhunta su, ya aurar da su, ya ba su ƴaƴa na gari. Dan shugaba jagaba manzan Allah. Sallallahu dan alaihi Allah wasallam. ni dai ga abin da na gaya maka, dan manzan Allah kai haƙuri ka koma gun time yola ku ci gaba da shirye ku, ubangiji ya ba ku zuri'a na gari. Allah ya sa auren da za ku yi shi a sa'a, dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai haƙuri fa, amma in na ɓata ma kai haƙuri. Mada. Ni ne na kaɗan mada. Mada.